ya zanyi da zuciya kaddara dan fata ta riga aishewa wai ya zamu yi. Kan ta faɗi sai na ganki ne, hanyoyi da yawa na biya dan nunin sanki ne, kwarjini na ganin ki yasa ni ne zurfin ciki. Sannan ya ce da ni yar abokinsa za ya haɗi da ni, da jin wanga batu raina kamar zai bar ni ne, ga zancen magabata akwai muhimmanci gani. Da zance ni da ke muna san juna, nauyin baki ya samun sake, da na san haka ne da daɗewa gunki zan fake, kaddara ta riga fata mu ɗauki tawakkali. Tsakani na da ke alasa hakan alkai